nan wasu matasa ne suke zaune suke ɗan hirarsu suna tattaunawa, sai ga wani abokinsu ɗan makaranta ya zo. So gaisa yake ba shi labari cewa wallahi yana so zai wuce makaranta ne ma, to kuma ya bada a sa mai screen da sensor wayarsa, to kuma wayar ta ƙi ta ba shi haɗin kai tun da aka gyara, gyaran bai yi kyau ba. Ma'ana dai ya haɗu da 'yan balaja'u su mai gyaran da ba shi ne ba. Sai shi abokin nasa da yake zaune yake ce masa ai idan ba matsala ai akwai wani da ya san cewa yana gyaran waya kuma kayansa akwai inganci sannan gyaransa mai kyau ne. Wato N Plus Global Enterprises. Sai yake gaya masa yake cewa to in dai haka ne gaskiya to bai ga ta zama ba. Ya kamata a ce yanzu ya tashi da shi da jama'ar tashi da suke zaune gaba ɗaya su raka shi wannan shago. Wato zai je ya bayar a sake gyara mai wayar saboda yana son abubuwan cikin waya. Ba wai gyaran ba ne damuwansa. To sai suka tashi suka kama hanya. Yanzu nan sun hau nafe ne sun tafi. An kuma sun iso gurin sai shago. Shagon yana tsohuwar kasuwa. Tsohuwar Gombe line kashe nan ke. Sun sako daga nafe. Sai abokin nasa ma ya kuɗi nafe. Saboda ya tabbatar da ingancin aikin nashi. Ga su nan sun shigo bakin tashar sun iso inda shagon yake. N Plus Global Enterprises. A nan jihar wallahi waya ne da aka samun sikirin to gashi abubuwan makarantar mu ya taso kuma baya ma tabuwa ko yana yi yana tabuwa yana tabuwa abubuwan da ka zo inda zaka samu ya ka samu magani garanti komai ne wannan ba wannan komai za a mata sai ne kake so kawai a cikin da sikirin din kawai nake so dawo kamar sabuwa ina a wannan kwantar da hankalin ka wannan aiki da zuwa ma kamar normal komai zai zama daidai yadda kake so. Okay, masha Allah. Ai irin nan kun ake so. Garanti da wannan ba ta lokaci yayi. To ai alhamdulillah. Ana sayarwa kuma ana sawa. Ba wani ba da lokaci duk abin da ya kamata ana yi. Garanti haka ne. Shine ba kowane iri in kana so akwai marafi ma duka na waya sai muna sayarwa duka. Inda za a gyara waya dai kawai nufin ka dawo sabuwa. Ina so za a gyara na hada ba ma ya dan tsage. A wannan karka da mu wannan komai na ta akwai. Komai na ta akwai. Shine ba. Ka sa kawai Allah. Fara. Komai na ta wa rahmatullah. Sunana Fulani, ina mai tallata muku shahararren shagon Global Enterprises da ke nan cikin garin Gombe. Muna sayar da Sofiya na waya kama daga screen guards, screen cases na kowane irin waya, sannan muna customizing kowane irin N Plus Global Enterprises. Za a nuna maka shagon mu sannan kuma muna sayar da kowane irin abu da ya shafi kan waya, screen guards da sauran. Ina mai tallata muku wannan shago mai suna N Plus Global Enterprise. Muna nan a tsohuwar tashar Gombe line, da zaran ka shigo zaka ga shagon mu yana kallon yamma. Sannan masu sayan ɗaya ko sari muna shirye domin mu sayar musu kuma mu sarar musu kowane irin abu ne akan waya, kama daga kan screen guard, screen da sauransu. Kuma za mu tagin muku namban wayar mu akan bidiyon nan kamar yadda kuka sani. Za ku iya kira mu domin neman ƙarin bayani a kowane gari kake, a kowane anguwa kake a faɗin Najeriya gabaki cikin aminci da rikon amana. Insha Allah sai kun zo. Ko da baka zo da kanka ba, za ka turo kuma za mu aika. N Plus Global Enterprises, duniyar gyaran